Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abduka nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jama'a barkanku da kasancewa cikin wannan tasha mai albarka, kuma barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, a yau sirrin da muka kawo na mata ne, domin an samu cewa wato akwai mata da yawa da suke biye da mu a cikin wannan channel mai albarka. To kuma insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙari domin zaƙulo sirrika wanda ainihin su ma matan za su amfana. Insha Allah ta'ala. Wannan sirri ne wanda yake na mallakar miji, kuma sirri ne wanda yake duk matar da mijinta yake mata wasa, yake wasa da hankalinta, yake nuna mata wasu abubuwa ga ta a gida amma yaje yana kula wasu mata daban, ko irin miji mai kule-kule din nan da sauransu. To insha Allah in dai kika yi wannan sirrin, daga lokacin nan ya daina kula kowace mace. Amma ki ji tsoron Allah. Duk wacce za ta yi wannan sirri ta ji tsoron Allah, kar ta cutar da mutum. In ta cutar da shi, Allah zai saka masa, domin ban ba da wannan sirri don a cutar da wani ba. Saboda haka sirri ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a kan mata, kuma yana da muhimmanci a kiyaye dokoki na aure. Duk abin da yake haƙƙinsa ne, to ki samu ki sauke haƙƙin da yake kanki. Yawwa, in kika yi haka shi kenan kin kuɓuta. Amma ki zo ki sirri, ki samu kanshi ya kasance ya daina kula kowacce sai ke kaɗai, kuma ki zo kina wulakanta bawan Allah, to wannan za ki haɗu da Allah. Yadda ake wannan sirri, wato wannan sakandamai da kuka gani rubuta su ake a jikin farar takarda wacce babu zane a cikinta. Ana rubutawa, ana yi, ana barbada bukhuru mandis. Bukhuru mandis shi ake barbadawa a lokacin da ake rubutun, kar a sake ya bushe. Yawwa, an fi so ma lokacin da ake yi a ɗauke numfashi. In aka ɗauke numfashi da an rubuta sai a barbada wannan shi bukhuru mandis ɗin. Yawwa, ana gama rubutun nan sai a karanta suratul maliki, tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir kenan. Ana karanta ta kafa 7 ko kuma karanta kafa 77. Ana yi ana tofa a jikin wannan takarda. Yawa, bayan an gama shikenan sai a nade ta zama laya. In aka nade ta zama laya sai a nannade ta da zare na kadi. An fi son zaren kadi. Yawa, in aka nannade ta, to shikenan sai mace ko ki daura ta, ko ki sa a cikin ribas, ko ki san dai da zaki dai ta kasance dai tana jikinki. Mafi yawanci mutane wanda suke aikowa muna yi musu, yawanci abin da muke ba su shawara su rika sawa a abin nan ɗinsu a kan ainihin irin ribas ɗin nan da ake sa, wasu kuma ma a kan gashin suke sa. Saboda mata akwai hikimomi. To haka abubuwan suke tafiya. Insha Allah in dai wannan abu tana tare da ke, to ba ke ba wulakanci. Kin fi ƙarfin wulakanci, kuma ba wacce zai ƙara duba in ba ke ba. Ba wacce zai rika kallo in ba ke ba. Amma ki ji tsoron Allah. In kika cutar da shi, Allah zai saka masa. Ban bayar don a cutar da wani ba. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamuran. Assalamu alaikum wa rahmatullah.